Kada ku mance ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa domin samun bidiyon mu akwai yaushe idan muka daura. Salamu alaikum. Aboki? Ya ne to? Kai ina ka shiga ne kwana biyu ko ganin ka ban yi? Ina nan wallahi. Ka buya kai da bacci ne ma ke raba mu? To kwanan nan koyi zai raba mu. To ya rashin mutuncin ne suka zo? Rashin mutunci kuma? To me ke faruwa? Yau nake ga ma jibi aure na. Iya? Ikon Allah. Gaskiya fa. Kana abokin cin mushen nawa ne zaka ce zaka aure ba sani. To kai ubana ne da zan ga ma zan aure. To ai ko ba ubanka bane ai ni abokin ka ne ma. Amma dai na san ka ai. Kuma ka san ni. Kai ta san ka. To abokin lallazi. Ka ji to kai sai da kaje can. Ai ni na ma gaggawan ga ma ai. Alquran kamata a yi sai kawai da safe in ce ma yi wanka za je wajen ikon fatiha na. Aboki na kai da na san ka sai da ka bi lungu da saƙo. To kuma alhamdulillah yarinya ustaziya dan ya sharaf. Towa ikon Allah kai ni fa na san ka ba sai da ka bi layi da lungu da saƙo ƴaƴan mutane sai da ka yage su ciki da waje. Kuma Allah ya haɗa ni da ustaziya. Ustaziya ga ma kullun cikin hijabi take. Ikon Allah. Wata ranar na zo hira alquran da niqabi take ba ta iya kallon ko fuska na ba ta iya kallon. Towa Kai gidansu in kaga ta fita. Kai ko aika za a yi kannin da ake aika. Ita ma dai mutumiyar kirki. Okay. Ai sa ake. Da tun yaushe an riga. Ai samu ke. Shege da. Iya wallahi. Ke din ba kyau. Amma dai ba abin da zai kai ka gidana ne. Ikon Allah. Alquran ba abin da zai kawo ka gida. Karfa ta san karne. To. Ni da nake tunanin ma za mu daki na cikin gida. Ni dan iska ne zan bar ka zo. Ina diban taliya da rumu. Ina. Nawa. Karka mu haka ma. Wasu nan. Amma wai kai mai karisma sai da auren kai wata ɗaya za ka kawo da gidanka. Kai amma baka da mutunci. To kai wata ɗaya ma sa kai. Ka ira ba ka so ne alquran sai shekara. Yadda muke da kai ga fata mu shiga. Yadda muke da kanna. Ka ce wai sai za ka kawo da gidanka. Na za ka shiga. Na za ka. To na ma ake matata. Da ma ci da yake ba. Ya kike alquran ga wajen zama nan zona nan. Kan wannan za ta fito. Za ta fito. Kai ne za ka shiga cikin gidana? Ikon Allah. A lalle ban da wani. A matsayin yaki haka kenan. An zai a wannan noma. Amar su? Mai gida sai da dawowa. Fito ku gaisa. Ba ko ka mana. Amini na ne. Ya zo ku gaisa. A da lokacin na goro tare muke kwana da shi. Ayya. Ya daga nan. Jax. Wai amma ke ce? Ke? Ya. Kin san shi? Sosai ma kuwa. Kai ka san da? Haka abin yake da daɗewa mako. Dama ita ka aura? Sai na nake gaya maka bi hankali. Yaunar ka za a yi. Da abin da ka mayar wata Allah ya mayar ka. Da abin da ka yi wata Personally. Kada ku mance ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa domin samun bidiyon mu akwai yaushe idan muka daura.